Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a barkamu da saduwa a cikin wannan shiri ne daga cikin Kannywood. Sunana Hira Masud. In ba ku manta ba shiri ne da zamu dinga tattaunawa da manya-manyan jarumai. A tare da ni yau na yi wani babban kamu. Malam bismillah. Ni sunana Abubakar Abdullahi Hira wannan shi ne asalin sunana zai. Na ji ka ce mai bibbiyu. Ko gidanku ana haihuwa mai bibbiyu ne? To ai waka ce ta bani inkiyar mai bibbiyu. Kasancewar ita wannan waka ta mai bibbiyu ta zama kusan kamar ce bakan damiya a tare da ni. Shine na samu wasu da bakan da bibbiyu da ake kira na da inkiya ce kawai. Da tambayar da zan yi na gaba. Wani irin rawa kake takawa a cikin masana'anta sai yanzu kuma kana magana waka? Gaskiya ne Hajiya Sira kamar yadda kika tambaya Abubakar mai bibbiyu a wannan masana'anta ne mawaki ne. Sannan duk wanda ya san Abubakar ya san shi a matsayin mawaki kuma yakan ɗan taka rawa a wasu ɓangarori na fina-finan Hausa amma dai inda ya fi fakewa aka san shi ne ɓangaren harkar waka kuma nakan ɗan yi rubutun labarin fim haka da sauransu. Wannan zahiri dai Abubakar mai bibbiyu yana taka wannan rawan ta daga ɓangarori daban-daban. To yanzu muna son mu ji takaitaccen tarihinka a ina aka haife ka. Abubakar mai bibbiyu an haife shi a wani gari da ake ce mishi Gwaram Local Government a jihar Jigawa wanda ya yi firamare su a nan makarantar Gabas. Sannan daga nan ya tafi makarantar Allo wadda wani gari da ake kira Basirka wanda ya tsawon shekara 7 yana makarantar Allo daga misali da ya sauka ya dawo gida. Daga nan ya tuno garin Kaduna suna ta kasuwar kakata ko ce mahaifiyata na biyo kakata zuwa Kaduna. Shi ne nake zama har yanzu a Kaduna. Wani a takaice kenan da kika ce tarihin Abubakar mai bibbiyu. Wannan shi ne kaɗan daga cikin shi. To Malam Abubakar ya magana aure in kuma akwai aure ya magana yara. To Hajiya Sira ai kika kalla Abubakar mai bibbiyu ai kama da mai mata ko? To Abubakar mai bibbiyu yana da mata guda ɗaya da kuma yara guda 2. Akwai Al'amin akwai Manar. Wayannan su ne yara na guda 2 da Allah ya bani da kuma matata guda 1. Wannan shi ne gaskiya. To ya aka yi ka fara yin waka? To maganar gaskiya dalilin da ya sa na fara waka ni tun da Allah ya yi ni mawaƙi ma ni ban sani ba. Kasancewar kamar da ne bayani na yi makarantar Allo a garin Basirka. Akwai wani bawan Allah da ake kiran shi Ɗahiru ko kuma wani yaro ɗalibi ne da ake kiran shi Tsiyaki amma sunan shi Sabi'u. Sai kasance shi wannan Sabi'in irin yana da ganda wato da kasala yanzu za mu tafi noma baya iya zuwa wannan wurin noman sai ce bai da lafiya yau gobe bai da lafiya da sauransu. Ni da Ɗahiru shi Ɗahirin ɗan gidan malamin shi ya haife shi. Sai na ce to wannan bawan Allah mu masa tsiya mu masa waka sai ce to kai ka iya waka ne sai na ce a yi masa mana. Sai ya ce to ya zami sai na gaya masa yadda zami sai ni nake ce mishi na san da zai amma ga tambayar da zai dinga min da waka sai ya ce ya zai faɗa sai ya ce ka dinga cewa tsiya kika zo ka jakota sai ya ce min to sai yana cewa tsiya kika zo ka jakota tsiya kika zo ka jakota to ni ne tsiyakin a matsayin tsiyakin kuma sai in ce ni ba za na ja ɗin ba ni ba za na ja ɗin ba amma idan ya ce tsiya kika zo ka ja loma tsiya kika zo ka ja loma sai in fara rawa ina girgiza kai na gane nan da sassarfa gane nan da wannan tun a lokacin na makaranta ta Allo na san ina ire-iren wannan ba har ya zama da irin da za mu je bara ba ma zuwa sai dai kawai saboda irin wannan baiwa da Allah ya bani na aike nan karɓo to za a ce zauna mu ba zan ma yi bara ba tun daga lokacin. To wannan silar shi ne to a zamanin nan kuma sai ina ji irin waƙoƙin su Dr. Mamman Shata da su Ɗanƙwairo da su Sani Sabulu su waye a lokacin da taso ina yaro sai kuma a zamani nake irin su Aminu Ala su Abubakar Sani su to wannan dalilin ya sa kawai sai na ji ai zan iya waka sai na shiga cikin harkar waƙar kayan da rayuwa yana son taimaka min a wajen fasaha ta gaskiya. To Malam Abubakar yanzu ya aka yi sunan mai bibbiyu har ya ɗare kan sunayenka. To mashan waya Sira ita wannan waka ta bibbiyu dai kamar yadda kike maganar ma'anar bibbiyu ta ɗare akan sunana. Dalilin waka ne kamar da na faɗi a baya. Ita wannan waka an rubuta ta ran 2 ga watan Biyu 2010. Dalilin kuma rubuta wannan waka wata mata ce ta fito daga layi
za ta kai mijinta zai kai ta asibiti a matsayin tana da ciki. Bayan sun fita zuwa asibiti sai wannan mijin ya dawo shi kaɗai. Sai na ce mishi ya mai jiki, sai ce ai ta haifa min yan biyu. Ta haifi yan biyu, ce ta haifi yan biyu wallahi. To lokacin yana faɗan maganar nan, lokacin rufe gate ɗin mu 12 daidai kenan. Sai na ga 12 ga watan biyu guda uku ta burge 2010. Sai na ce a ran 2 ga watan biyu aka haifi wasu yan biyu fa kenan. Ai suna kama da junansu, dole za su kama da juna, irin kamar wasa. Sai abokina ce kar ka kai waka, da ce ai har ma na yi. Ran 2 ga watan biyu aka haifi wasu yan biyu masu kama da mutum. Wannan shine silar asalin wannan waƙar ta bibbiyu. To sai na duba na ga cewa to an haifi yan biyu. To me ya kamata in yi, sai in ce to duk duniya babu wani abu da Allah ya yi shi bai masa kishiya ba. Bi ma'ana in kika ga idan ki ai ƙwaya biyu, ko barancin ki biyu ne, baki akwai labba sama da ƙasa, akwai haƙwaye sama da ƙasa, akwai hannaye, kafa, komai da abin da hatta gashin kan ɗan adam mata da miji ne, amma ba kowa ya san haka ba. Wannan dalilin yasa sai na yi faɗi ƙudurar Ubangiji a cikin wannan waƙa, in nuna cewa duka duniya da abin da Allah ya buɗe guda biyu, amma dan dai kawai ya ware kansa shi kaɗai. Wannan shi ne dalilin yin wannan waƙa ta tauhidi ce. To Malam Abba, yanzu waƙoƙinka za su kai kamar nawa ne? Maganar adadin waƙoƙi a yanzu ba zan iya sanin ko guda nawa ne a ƙasa ba gaskiya, sakamakon suna da yawa, irin su ban yi zato ga aboki ba, su arena ina tsoron Allah, ga sunan su mai waƙa, su da sannu jariri, su boka da duka ga sunan da yawa na faɗakarwa, wanda irin wanda ake wa al'umma, kuma kamar sarakuna ko su gwamnoni da sauran da 'yan siyasa. Wacce na fi so kuma bakan damiya ta ita ce wannan wadda nake nuna ƙudurar Allah a ciki, wato ran 2 ga watan biyu aka haifi wasu yan masu kama da mutum. Yanda waƙar take shine na cewa ran 2 ga watan biyu aka haifi wasu yan biyu masu kama da mutum biyu. Allahu wahidun gwani mai hikimar biyu. Na yi sujada gaban ka mai raka'a biyu. Na gode a gare ka tun da ka yi ni da bibbiyu. Baki magana biyu. Ko kwa a'a kun ga ai abu ne biyu. Kofar hanci biyu. Hannaye na biyu. Ƙafafu na biyu. Lallai baiwa na a gare ka mai hikimar biyu. Allah kai ne ɗaya. Wannan kin ji yadda waƙar ta dosa kenan. Amma ko bayan haka akwai irin waƙoƙin kuma da nake so, irin su ban yi zato ga aboki ba, irin su mai waƙa, su a raina ina tsoron Allah, ni dai ba zan duk ga su nan daban-daban ne. Wannan shi ne magana gaskiya. Malam mai bibbiyu, ka san wannan sana'a in za a shige ta sai an yi fama da iyaye. To kai ya kai fama da iyaye? To maganar gaskiya ni abin da ya faru wannan harka kafin na fara ban yi magana da mahaifina ba, saboda mahaifiyata na ci da already ta rasu. Amma bayan na fara sai na kasance cewar da na je gida, saboda mahaifina na jigawa kuma yana magana, sun ce mahaifina ga wata harka na fara ta waƙa, wadda na ganin cewar in Allah ya yarda kama akwai mafita cikin al'amarin, amma a matsayinsu na manya yaya suke ganin al'amarin. To a tunanina zai ce kawai bai da buƙata baya so. Da ya ce bai so, to da ba zan ƙara ma maganin cewa zan yi ba. Sai ce min to ai ita ma waƙar sana'a ce. Don haka mu dai kawai fatan alkhairi za mu yi muku, kuma muna muku addu'a Allah ya tsare ku, ya kare ku daga sharrin maƙiya da magauta. Sai na ce to na gode baban, Allah ya saka da alkhairi. Wannan kin ji dalilin da na samu ƙarfin gwiwar da na ƙara shiga cikin harkar kayan da na yake. Wannan shi ne maganar gaskiya. To na ji kayan maganar magauta a cikin addu'an da babanka ya maka. To kai ya kake fama da su? To ai kamar da kika sani, duk mutumin da ya zama yana cikin wannan masana'antar kuma har Allah ya dan tarfa ma garin shi nono, bi ma'ana ya samu nasibi, zaki ga cewa yana fama da magauta, daga kan abokanan zama, abokanan sana'a, da su har ma da abokai wasu wanda zaki ga cewa ba su da buƙatar haka. Ko manta ba, daga cikin magauta na ɗan shafa ma har da abokai daga ciki. Da ko ta waƙa da na ta ni ban yi zato ga aboki ba. Wannan waƙa asalin ta gaskiya irin maganganun da aka yi da kalaman da aka yi a cikinta da yawa wasu zama za su tunanin cewa ko an taɓa mai bibbiyu ne. Ba ni kaɗai aka taɓa ba, akwai abokina da aka taɓa, ni ma kuma na tara abubuwa da dama ko sai ta zama mun kwalliya. Wannan waƙa ta ni ban yi zato ga aboki ba. Zahiri akwai maganganu a cikinta masu ma'ana, wanda yadda aboki da aboki suna rayuwa, zahiri in za su saurara za su amfana da juna. Wannan shi ne maganar gaskiya.
Lallai har waƙa kai? Gaskiya. To jama'a mu shakata da wannan. Ni ban yi zato ga aboki ba. Ni ma ban yi zato ga aboki ba. Ban yi mamaki ba idan aka ce raƙumi ya shige kuratan ba. Ni ban yi zato ga aboki ba. Ni ma ban yi zato ga aboki ba. Ban yi mamaki ba idan aka ce raƙumi ya shige kuratan ba. Rayuwa a cikin ka da ban tsoro, Allah sa ku fahimci bayanina. Burin wani kai mutuwar titi, koko ya gano ka cikin rana. Baya san ka da duk wani alkhairi, yanzu ya ja aransa yana kuna. Ko ka ganshi yana ta bakin kishi, kuma gashi ba kai masa komai ba. Ni ban yi zato ga aboki ba. Ni ma ban yi zato ga aboki ba. Ban yi mamaki ba idan aka ce raƙumi ya shige kuratan ba. Bakin ciki gami da munafurci, dodo yake zama ba ƙarya ba. Iye ta bibiyar mai renansa, ya kai shi hallaka ba waiwai ba. Bakin jini ya shafa ɗabi'unsa, zancensa ai ba a rasa ƙarya ba. Ga tambarin mugunta ga sharri, baccinsa bai wuce ga ido ɗaya ba. Ni ban yi zato ga aboki ba. Ni ma ban yi zato ga aboki ba. Ban yi mamaki ba idan aka ce raƙumi ya shige kuratan ba. Rabu ne ya haɗa mu da soyayya, san fa bai matsaya ga budurwa ba. Har uwa da uba saka ɗajika, har da su kusiya da zumunta ba. Na saka da abokai dan Allah, alƙawar na ilahu mu yo duba. In suka yi abotar dan Allah, jannatar su ba za ta shirye ba. Ni ban yi zato ga aboki ba. Ni ma ban yi zato ga aboki ba. Ban yi mamaki ba idan aka ce raƙumi ya shige kuratan In aboki na da halin kirki, sai ka bi shi ba zai zama laifi ba. Shawara ku ta yi a tsakaninku, me yanda san ba zai ga da muni ba. Sai ku rinka mutunta tsakaninku, ba kuna magana daga dara ba. Hantarar da ta shafi rashin da'a, fil azal ba a santa abokai ba. Ni ban yi zato ga aboki ba. Ni ma ban yi zato ga aboki ba. Ban yi mamaki ba idan aka ce raƙumi ya shige kuratan ba. Amadar ku ta zama husnainiya, ba ɗayan ku ya zama butulci ba. In ɗayan ku ya yo ilimin boko, shi ɗayan bai je arabiya ba. Bangaren ilimi sai san barka, ai ba a ƙya a kare da juna ba. Amma zama idan da munafurci, ba za ya haifi da idanu ba. Ni ban yi zato ga aboki ba. Ni ma ban yi zato ga aboki ba. Ban yi mamaki ba idan aka ce raƙumi ya shige kuratan Kar ka duba wadata ko nera, ka ce ba ka mutunta aboki ba. Bare ta kai ga har ka yi mai gori, a ransa san ba zai ji da daɗi ba. Kokarin ɗabiyarsa da muzanci, saboda bai ɗara ka a komai ba. To duk waran da rabu ya mai nasa, da ka tuna ba za ka ji daɗi ba. Ni ban yi zato ga aboki ba. Ni ma ban yi zato ga aboki ba. Ban yi mamaki ba idan aka ce raƙumi ya shige kuratan Shi arziki yana da muhimmanci, ni'ima da idamu ku yo duba. Rabu ya ba abokin ka kai murna, ka yi farin ciki ba jashi ba. Kar zuciya ta sa ka yi martuku, ko ko bakin ciki bai dace ba. Dan abota tana da muhimmanci, in hasada mata ka tutu ba. Ni ban yi zato ga aboki ba. Ni ma ban yi zato ga aboki ba. Ban yi mamaki ba idan aka ce raƙumi ya shige kuratan ba. Abun bakin ciki ka yi marjaje, kai ma ba a ƙi ai maka jaje ba. In bai da lafiya ka ziyarce shi, hakan ba za ya bata zumunta ba. Abun farin ciki ka yi marmurna, ka sashi dariya ba kuka ba. Abokai in ya gagara ma wannan, ka bar shi bai yi kyau da aboki ba. Ni ban yi zato ga aboki ba. Ni ma ban yi zato ga aboki ba. Ban yi mamaki ba idan aka ce raƙumi ya shige kuratan Yadda amintaka duka ka bashi, da sirrika baka rage komai ba. Yan uwansa su zama kamar naka, a zuci san baka yi masa keta ba. Kayan kama yakan zama kayansa, komai wuya ba za ka guje mai ba. Ashe abokana da bakin hali, dan bai ki ma a yanka aboki ba. Ni ban yi zato ga aboki ba. Ni ma ban yi zato ga aboki ba. Ban yi mamaki ba idan aka ce raƙumi ya shige kuratan ba. Makiyanka a yau taburmarka
jairai ba sa maka rana ba, a fuska za su nuna suna son ka, a zuci sai rike da bakar gaba. Harkar ka suna alasan barka, sun sa na mujiya ba su kifta ba. Aboka har da kai aka mintar ku, to gashi ba a kai dukushe ba. Ni ban yi zato ga aboki ba, Ni ma ban yi zato ga aboki ba. ban yi mamaki ba idan aka ce raƙumi ya shige kuratan duba. Me bibbiyu, wannan waƙar faɗakarwa ce kake yi ko kuma dai abokanai kake mahabaici? To ai kin san ita waƙa shakundum ce. Wani idan kana yi ya taɓa abin da yake mishi ciwo ko kuma ya taɓa abin da yana kamar za ka tona mishi asiri. Ni na ɗan yi gwagwarmaya da abokanan da na san sun ɗan nuna min ƙiyayya. A ciki za ki ji wani baiti da nake cewa in ɗayan ku ya yi ilimin boko shi ɗayan bai ƙi ya yi arabiya ba. Ɓangaren ilimi sai san barka ai ba a yi a ƙare da juna ba ce, amma zama idan da munafurci ba za a yi faɗa da idanu ba. Lokacin ban manta ina ƙaramin lokacin da kafin in je makarantar boko akwai wanda su sun je makarantar boko ne kuma na je na makarantar allo. Da irin za ki ga suna turanci irin ana yin har wani ɗan taɓa ki gashi nan ko turanci bai ji waye da sauransu. To daga bisani dai sai irin abu yana damuna. Daga ƙarshe sai na ga cewa to ai ina da ilimin addini kuma ko mutuwa muka yi muka tafi gaban Allah ma ai na fi su kwanda dai. Tunda ni na tafi turbar addini su kuma suna turbar kan duniya. To irin abin da yana mun ciwo daga ƙarshe kawai ma sai na dawo irin na daina ma damuwa. To da Allah ya mun nasibin waƙa kuma to yau sai gashi su ɗin ne idan na je gurin su suke sha'awa da suke jana a ciki suna ga musu kamar tauraro suna kallo. Shi ne wancan bayanin ɗayan ku ya ilimin boko ɗayan bai iya ɓangaren ilimin su san barka ai ba ta ƙare da juna ba. Abin da nake nufi idan na ƙarar da kai ilimin addini a matsayin da nake karatun addini kai kuma za ka iya karata da ilimin boko to ashe tarayyar mu idan za ta zama ɗaya za mu amfana da juna. In ko ba mu zama ɗaya ba kana zagi na ko kana to wani abu ne kuma wannan na daban. To na ɗaya daga cikin ƙalubale da kamar yadda na faɗi irin fama da makwabta. Wannan shi ne. To ita wannan waƙa ta wani zato ga aboki ba to asalin abin da ya ja wannan waƙa wani ne abokina Murtala a kasuwar Santara na ya ce mai bibbiyu ya ce akwai wani aboki na da muka zauna da shi na ɗauka amana na bashi ta kuɗi kusan miliyan 2 muke juya kasuwanci a ƙarshe mun wata muguwar cin amana wannan abun ya ɓata min rai wani irin gudunmuwa za ka bani sai an ce mishi zan yi waƙa guda biyu ɗaya zan maka tararrashi ɗaya kuma zan yi ta a matsayin duk wani aboki da ke duniya zai amfana da ita sai ce to na ɗauka nauyin waƙoƙin guda biyu sai ya ce je studio je buga wannan waƙa sai na zo na yi wannan ni ban yi zato ga aboki ba dama na ce miki akwai abubuwan da na tara a zuciyata ba to sai na ɗebo su gaba ɗaya da damar da na samu ta sai na haɗa gaba ɗaya duka sai na gauraya abun a cikin wannan waƙa ta fari zato ɗaya kuma nake ce mishi raba kai riga mai maka sharri Murtala bai zamo tsoro ba a cikin amshi kenan za ki zina Murtala ba ɓarawo ne ba Murtala ba maroƙi ne ba ɗan kasuwa ba fakiri ne ba za ki suna waƙar rama kai ga mai maka shari kin hakan bai zama tsoro ba to wannan shi ne maganar gaskiya. A cikin wannan masana'anta tamu da wadawa yake burge ka? To gaskiya a wannan masana'anta ina da mutum uku wanda suke burge ni a cikin wannan tafiya. Na farko shi ne babu kamar Ogaduku tunda Ogaduku ne ba artist bane amma duk wata gwagwarmaya da ka sani yana kokari a cikin wannan masana'anta shi mutum ne mai editing wato tacewa da kuma ɗaukan kyamara da sauransu da duka abin da ya shafi wanda za a haska mutum a duniya ta ganshi yana kokari a wannan guri ta ma yanzu magana nake duk wasu bidiyo na da zan fitar na album da nake yi da Ogaduku ne ta wannan rawar gani da kiga mutum da farko kenan da ya burge ni a cikin zuciyata na ji ina sha'awar tarayya da shi a koda yaushe sannan na biyu akwai Rabi'u Rikadawa shi kuma wani zabaguri ne a harkar fim shi ma akwai waka ta musamman ma da dai masa da insha Allah za mu bidiyon ta za kuma ta fara ta na san har ta cikin wannan gida su ta shigo insha Allah sannan ta uku kuma cikin mata wato ba da wata kamar Umma Shehu al'amarin ta yanzu sai yana burge ni saboda tana da wasu abubuwa da irin ɗabi'u na babu bakin ciki tana buƙatar na ƙasa ya taso ya zama wani abu wannan su ne mutane da suke burge ni a cikin zuciyata zahirin gaskiya malama Aisha. To wani shawara za ka ba masu kallon
To a shawarar da zan bada ga masoyanmu a koda yaushe a cikin ita wannan masana'anta su dinga mana fatan alkhairi kuma su dinga mana kyakkyawan zato. Duk abin da suka gani abin da bai musu a cikin zuciyarsu ba to kamata yayi akwai hanyoyi da dama na samun dan su nemi su ba mu shawara su ko su ce a wuri kaza abin da aka kaza ba mu ji daɗin sa me yasa aka kaza sai a ba su amsa in kuskure ne a ba su hakuri kuma a yi ƙoƙarin gyara shine kyakkyawan zato kenan tsakanin mu da su mu zama akwai kyakkyawan fahimta wannan shine kawai shawarar da zan iya ba wa masu sha'awar wannan masana'anta ta daga cikin Kano ko in ce ta Kano gaba ɗaya. To malam mai bidiyo me zaka ce masoyanka kuma zaka iya ba su lambar wayanka? To ai mu masoya ko da yaushe namu daga cikin masoya na san ba wake ko da yake kallon wanda shi na da wani cikakken masoya to shine Zainu wanda yana nan ko da yaushe muna tafiya da shi a cikin wannan al'amari sannan bayan haka muna da masoya daban-daban ta kowane janibi daga bangaren mata akwai su Zainab da su Aisha su waye ga su nan kala daban-daban wayanda ka sani ma kenan ba wayanda kuma baka sani ba gaskiya kawai mu masoyan mu ko da yaushe addu'an nan da suke mana ita muke roƙo su ƙare mana Allah raba mu da sharrin mutum da aljan da ma wanda ba su buƙatar wannan kin san kana musu ba su buƙatar kuma masoyanka suna taimaka maka da addu'o'i fiye da yadda kake tunani maganar kuma lambar waya wasu dama suna buƙatar da za su samu lambar waya da bibbiyu to hanya ce mafi sauƙi insha Allah ta wannan lambar za a iya samu na wato 0706 7 8 08 wannan shine lambar da za a iya samun da bibbiyu wasu kuma suna bukata da turanci domin bi ba haushe ne duk da na ci abokai na irin ai bai iya turanci wato in ce 07068698080 kamar yayi haka ko to shine kawai insha Allah. To masu kallon mu a nan ne za mu karkar shirin mu wato daga cikin Kannywood sunana Yasira ni ce mai gabatar muku da shirin daga cikin Kannywood shakata da wannan. bar ni ki je gida kin ga bani mai waka ne ni mai waka ne ki bar ni ki je gida kin ga bani mai waka ne kana suna ina son ka sai dai kuma kai mai waka ne waka mai wa daga jallar darajar ta dare ni sana'a so a zuciya kama ni lafazan ka suna da burge ni zuciyar ka taho maza zo bani sai dai kuma na ji ana cewa mawaka masu fadala ne wayo Allah subhanallah wallahi bakin ga sharri ne masu sarrafa sun gane kana suna ina son ka sai dai kuma kai mai waka ne waka mai wa daga jallar darajar ta dare ni sana'a ani dai na yarda mawaki ne ba na sa'ata babare sa'ani sana'a kuma kara mutunci ne to don haka wanda ya zage mu Allah shi zai sa kai ya na yarda da duk kalamanka sai dai kuma kai mai waka ne ana kallon kuma roka ne wannan haka ne a iyo nazari masu gulma da tuku ku dangane wakar faɗakarwa ne ai muna faɗakarwa ne kana suna
daga jannar darajar ta dare ni sana'a. Ranar da ka ganni kake so ne aka ce mini kai mai waka ne, da na zaci kai mashahuri ne, to zo ka gaya mini sunanka a mawakan kai wane ne, wai kai wane ne. Baiwa daga jannar darajar ta dare ni sana'a. Ka gani na san allon waka, mai gidana ne tauraro ne, ga Abubakari dan Sani Kano, shi ma wannan tauraro ne. Nura Inuwa mai waka ne, aboki na tauraro ne, Tijjani Gandu mai yar maye, shi ma wannan tauraro ne. Nazir Ahmad tauraro ne, Nazifi Aslanik mawaki ne, dan uwana ne tauraro ne. a Kaduna akwai Adam Adam Zango, Zango tauraro ne, Umar M Sharif mawaki ne, shi ma na san tauraro ne. Elmo Ashe ma mai waka ne, na wajen Zango mai waka ne. to zo ka gaya mini sunanka a mawakan kai wane ne, wai kai wane ne. Me bibbiyu ni ba ake ce mun a mawaƙan ni jariri ne, fito na fito in ne da maza a gani na wannan raini ne, sai dai kuma ni ga a kayi na kudan shafa albarka ne, amma ba a kwana a tashi kiji wata ran jaririn ango ne, ai zan zama ango ne. Ina san ki kina so na, sai dai kuma ni mai waka. Waka baiwa daga jallalla daraja ta dare ka sana'a ne, kana suna ina san ka, sai dai kuma kai mai waka ne. Waka baiwa daga jannar darajar ta dare ni sana'a.